Daga yau mun tike zan kira ka. Inda ake zancensa da cewa ya yi waka ya yi saki waka ba tare da an tantance ta wannan wawa ne inda ake zargin sa da yi waka ba tare da an tantance ta hakan ya sa aka tura shi a gidan kaso a inda ya kwana daya yau aka ce yau juma'a aka ce za a kawo shi domin a bada belinsa ko kuma a kashe magana to tun karfe 8 magoya bayan tun karfe 8 tun karfe 8 na safe magoya bayan injiniyar da Rabi'u Musa Madugun Kwankwasiya suka zo suka yi dandazo domin a kawo musu ɗan uwansu don su tafi da shi amma hakan ya ci tara sai bayan an sauko daga masallaci aka zo aka kawo labarin cewa sai ranar litinin za a saurari wannan shari'a a inda muka samu tattaunawa da wasu daga cikin magoya bayan Kwankwasiya don mu ji ya suke ganin wannan lamari. To wannan lamari na farko sunanka sunana Your Excellency Farfesa Gazali Musa Obasanjo Kadimul Mata ta zama ta ta zama ta siyasa ba tare da tantance tunani domin a tsari a doka babu wani mutum inda ba dan ta'adda bane shi da akan harkar za a ce yayi laifi za a tsare shi ya da 24 hours ba a gabatar da shi a kotu ba dan yi masa hukunci ko a yanke masa hukunci shi wannan alƙali mu muna zargin sa da haɗin bakin gwamnati yake wannan shari'a domin idan ba haɗin bakin wata ƙungiya da take cikin gwamnati babu yadda za a yi Sadiq Zazzabi ba kisan kai ba fyaɗe ba luwaɗi ba babu abin da yi harka ya yi harkar sana'arsa ta neman abincinsa don haka babu wani hurumi da wani mutum kawai don ka zama alƙali kana shari'a za ka dinga haɗa kai da wasu mutane wurin suna mulki wurin ba sa mulki ka ce za a zaɓi wani abin da nake kira ga al'umma su sani na farko ne Sadiq Zazzabi yana cikin ƙoshin lafiya kuma na biyu bai wulaƙanta wanda suka sa aka yi masa wannan abin su suka wulaƙanta domin menene sun nuna gazawarsu babu wakar da ba a yi ba ta cin zarafin mai girma injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ake sa ta a nan garin domin me shin waƙoƙin da aka yi wa Ganduje ake sawa a gidajen rediyo ake zagin Kwankwaso Ganduje shafaffai da mai ne da wani constitution na daban ya halatta cewar ai waka a zagin Kwankwaso shi kar a zagi shi kuma in an yi mara Allah ya ƙara ka an zage shi ita wannan waka da municipal ta kace wa Obasanjo ya ambaci Ganduje ba maza bayan ka babu kowa da Allah kai hakuri ya ce maza bayan ka hakuri dan Allah babu kowa a gaban ka Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne baban su Allah gatan ka ƙarya ne ba shi ya ba wannan so gaya maka ni Farfesa Gazali Musa Obasanjo Excellency Ganduje Kwankwaso ne uban mu in kuma ya isa ya musa domin me ai shi ba shi da uban da ya fi Kwankwaso domin shi ne masala wannan mulkin ba dan sarkin sakaciya man dan ƙarya ba ba wani dan giya da yake karɓar wani shirme ba babu wani mutum da ya masala zaman mulki illa ina kira dukkanin wani yaro da zai karan farauta ko wani dan daudu ya karan farauta ko a kulla wani ko mu muna cira fursun gidanmu idan Ganduje ya isa bayan Sadiq Zazzabi ya gani Obasanjo ya rushe kurma gidan yari ya rushe goron dutse gidan yari isa ki kowa isa ka wallahi ba za mu fasa faɗin gaskiya a kansa ba ko me zai yi sai dai koma kan maganar babu wani abu da ya jawo sai zalunci sun tsoro ba ganin cewa Sadiq Zazzabi ya saki waka ba tare da ya
Sadiq Zazzabi bai saki waka ba, ya bi umarni da hudu yana zuwa wannan gurin da ake magana ya sunansa gurin shi wannan yaron Sautara yana zuwa domin a bashi dama ba a bashi dama ba kuma su ya bawa ya ba su gafi to ta kunsa abun ya fita ta wani guri da inda gyara a gyara ba su bashi dama ya gyara ba suna ta mai yawo da hankali aka kunna aka ji ko su sai kunna suke magana cewa ya sake ta ba a fara sai da ita ba wannan da kake gani dan kasuwa ne mai sanya sai wannan waka Aminu Maji so yake isiya watan ka nawa kana bi ana ce ma ba a saki ba ka fuskance da kyau zaka wannan shari'a da duk abu da tsare Sadiq zalunci kuma siyasa ce ka fuskance da kyau kuma alhamdulillah yau duniya ta san waye Sadiq Zazzabi Ganduje yana rigima da Sadiq Zazzabi